A sunana ASP Mahid Ma'az Abubakar, mai magana da yawun Duna 'yan sandan jihar Gombe. A yau, tauron kwanaki zuwa ranar babban zabe, wanda za a fara na shugaban ƙasa kafin na gwamnonin jihohi. A jihar Gombe, muna tunkaho da zaman lafiya kuma muna so wannan zaman lafiya ya ɗaure. Don haka ya sa muke amfani da wannan dama mu yi kira mu mabiyanmu a wannan kafa da ma sauran kafafen sada zumunta. Da cewa mu yi kira zuwa ga zaman lafiya domin siyasa sunanta siyasa kuma takan zo ta wuce, za a yi zaɓuɓɓukan nan za su wuce, za su bar mu da 'yan uwanmu da abokanmu da makwabtanmu. Duk wanda ya ga wannan bidiyo shi ma ya yi kira ga zaman lafiya yayin da zai faɗa cewa ya zaɓi zaman lafiya, wanda haka zai sa wannan saƙo ya tafi har gaba da jihar Gombe kuma zaɓen ya zo ya wuce ba tare da an samu wani tashin hankali ba. Na zaɓi zaman lafiya. Sai na ji ku ko kuma na gan ku a wannan kafa ta TikTok da kuma sauran kafafen sada zumunta.